Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa za mu rufe wannan kes ɗin, kuma ba za mu yi martani ne zuwa ga ɗan uwa Dr. Hussaini akan wani abu ba, a'a. Ba ma Dr. Hussaini za mu yi wa magana ba. Akwai wata baiwa Allah da ta yi bidiyo a kai na jiya da daddare, take nuna cewa na zo ina kare Aisha Humaira, kuma take ambatar cewa abin da ake zargin Aisha Humaira ba ta yi ne. Ban yi diyutun na bidiyon ta ba saboda bana watakila ta yi ne dan kawai na yi bidiyo akan ta daga mata account ɗinta, shi yasa ban yi hakan ba. Sannan na ga masu irin maganganunta a comment section, to dan haka koda ba dan ita ba zan yi bidiyo duk mai irin wannan maganar tata sai ya ji me zan faɗi yanzu. Dan a bidiyon ta ma har naga inda take cewa dan kuna raba mata account tana tuttura muku kuɗi, lalle ta faɗi haka. Bidiyon iya nan je da daddare. To zamu magana akan wannan. Abu na farko, ƴan uwa su sani, har ma Dr. Hussaini ya kamata a ce ya ji wannan bidiyon. Bara wataƙila baka fara yin TikTok ba, ita wannan Aisha Humaira din tana cikin wanda na yi rigima da su. In dai rigima tana nufin kai bidiyo ka ƙalubalanci mutum akan wani abu da kake ganin ba daidai bane, to kafin ka yi akan Aisha Humaira na riga ka yi. Ke ma da kike wannan bidiyon in baka sani ba ka sani, ita Aisha Humaira abokin rigima ta ce. Kawai mu rigima ce ba ta hana miwa mutum adalci, kuma wannan Dr. Hussaini wannan ya rasa. Duk wanda za ga Dr. Hussaini yayi bidiyo a kansa ya mai irin wannan maganar mai zafi, to in Allah yadda in ka bincika suna da wani abu da ya hada su. Akwai wata rigima a ƙasa tsakanin su, dan ko a wannan rigimar da yake da Aisha Humaira akwai bidiyon da naga yayi a satin nan ya ce da biyai akwai issue na siyasa, dan haka shi yana rike wata gaba da ke tsakanin ku sai ya shigar da ita cikin da'awarsa. Shine bambanci na. Wallahi wannan Aisha Humaira din bata taba ina namun abin da ikai kudin in sa data ba. Saboda haka yar uwa, da zan ce Allah ya isa kasafin da kike cewa muna bada account ta tura mana kudi duk tsawon lokaci, ba zai mantar da ubangiji ba. Za a yi mana hisabi da ke akan wannan, amma na yafe miki. Saboda na san jahilci ne kake faɗa haka, kin dauka haka ne. Ta kila kin jahilci al'amarin ne, ko kuma kina da kiyayyaki da Aisha Humaira, dan haka dan me ake kare ta ko tana da gaskiya. In ba haka ba, amma na yafe miki. Ko naira ɗaya ta Aisha Humaira ko katin waya ban taɓa mola ba, ko ban taɓa haɗuwa da ita har ido da ido ba a media ba. Ba wata alaka. Kuma ta kamar mai ba zan iya cewa har in buga Aisha Humaira waya za ta ɗaga wayata ba, ko za ta biyo kirana. Ba alaka tsakanin Aisha. Amma na yi wannan bidiyon ne saboda na tuna dan ta faɗa, ita ce kusan ba ne na farko da nake kare Aisha Humaira. Na farko akwai lokacin da ta yi magana akan ciko kwanan nan, na fito na goyi bayan abin da ta faɗa gaskiya ne. Na biyu, ta yi magana akan masu ƙaryar turanci kuma ta ce ba su iya karatun addini ba su iya larabci ba su fahimci addinin su ba, amma suna gorin turanci. Har yanzu ina goyon bayan Aisha Humaira akan wannan maganar. Daƙiƙanci ne, gidadanci ne, wawanci ne da rashin sanin ciwon kai. Baka iya yaran annabinka ba, baka iya yaran alƙur'aninka ba, baka iya yin sallah daidai ba, ka ringa yawa dan uwanka alfaharin turanci. Wannan gidadanci ne. Turancin yare ne kaman Hausa. Ya ba zan goyi bayan ta akan wannan ba, ta faɗi gaskiya. Kawai dan dai ba kya kaunata. Kin fahimta? To ire-iren wannan ne ni ban ma sani ba, ashe mutane suna tarawa. Ka goyi bayan Aisha Humaira a guri kaza, ka goyi bayan Aisha Humaira a guri kaza. Kai baka sani ba ma, kaga gaskiya ka faɗa, ashe mutane tarawa suke. Haba da Allah. Yanzu bai wa Allah, ko ke wani yazo ya miki kazafi ya ci mutuncinki, in na kafe bidiyo na ce bai kyauta ba sai a ce kina bani wani abu, me yake bani? Ko a wannan abubuwan da yake faruwa da Dr. Hussaini, ana ga waɗanda suka yi bidiyo amma Aisha Humaira kuna ta alaka, ko kuma ta kira ka ta yi godiya, ko ai girman kai ce ko kaza. Wallahi tallahi akwai man sahin din mun ga wannan. To wallahi ina ga ma ko wannan issue din da yake faruwa na wannan satin, ko a waya Aisha Humaira ta kira ta ce Abu Salman a gani ka fito ka faɗi gaskiya a kaina, na gode. Wallahi ai ba a cikin manufan mu, ba ai ba. Kuma ni ban san office ɗinta ba, balle in je kai mata bidiyon tunda bata gani ba, wataƙila ma ta gani.
dan haka jama'a duk wanda suke bibiyan mu a TikTok in dai za su yi mana adalci sun san mukan faɗi ai kowa ya ga nakan soki rarara a wani guri na siyasa, amma hakan bai hana lokacin da aka yi mawa wani ta'addanci a ofis ɗinsa da gidansa na fito na ce abin da matata suke ba su daidai ba haka bane ba. Akwai bidiyo da ne akan rarara lokacin da ake ishu na ya zagi mahaifin wasu kwankwaso, ake zagin mahaifiyarsa. Akwai bidiyo da ne mai zafi akan rarara wanda na shigo da mahaifiyarsa ciki, amma daga baya bidiyon bai yi 24 hours ba na goge shi, saboda bidiyon iya cikin bidiyon da na yi da na sanin yin su. Na yi da na sanin yin wannan bidiyon, kuma ina rantse muku da girman Allah ban san shi ba, ban taba waya da shi ba, ban taba gaisa da wani abokinsa ya ce ya akai haka ba. Kawai na ga kuma da ke ma abu ne na siyasa, duk yan jam'iyya ta dadi suka je suka yi ta comment mai dadi, amma wannan comment din bai sana ji dadi, ya na kasa gane akwai kuskure a wannan bidiyon da ne ba. Na goge bidiyon, wani bidiyo da ne in ba ku manta ba akan mahaifiyar rarara, na yi zafi da yawa a bidiyon, har na yi abubuwan da ni na fahimci ba su dace ba, na goge bidiyon. Wannan iya na cewa mai da alaka da rarara. Ai shine ka'idar da'awa, kaka kullaci wani mutum shi da tausayi din da haura ba ku kuke karanta mana wala yajrimannakum shana'an qaumin ala Allah ta'adilu ba. To dama kenan ƙarya ake yi ba gaske bane, kenan kawai karanta ake dan a burge mutane, ba za a yi aiki da abin a aikace ba. Wannan shine ka'ida, duk kiyayyaka da mutum kaka kimar adalci. To wannan mu akan haka muke, wannan akan haka muke. Haka yan dariƙa akwai lokuta da yawa da muke musu adalci duk da muna da sabani da su. Wannan shine. Assalamu alaikum warahmatullahi.